Cin harja part 2 wannan shine cin harja part 2. So mun yi muku part 1, wannan shine part 2. Cin harija part 2 abin da yasa na sake na kawo muku cin harija part 2 shine akwai wasu bayanan da ban yi muku shi a part 1 ba, to that's why na decided ne so yi muku a part 2. Ci ta harijar mace, kar ka ji tsoron auren harijar mace. A kafin na ci gaba da bayani na ka tabbatar da cewa kai dan nan mijin aure ne. Idan har kai dan iska ne, kai da ka san kai kana zuwa nan ne kawai domin ka ji wani abubuwa ya baka sha'awa, ni dai ban yafe maka ba idan ka je kai amfani da shi akan wata ko kuma kai wani laifin da na saba wa ubangijin ka, ni ban yafe maka ba, ban baka wannan izinin ba. So idan ka san matar ka harija ce ko kuma jarababbiya ce ko kuma kai ne jaraba, so akwai topics din da zan kawo muku nan gaba insha Allah wannan video nawa a wannan kuma shafin na insha Allah, saboda ku gane yadda abubuwan yake, yadda za ku fahimci yadda abubuwan suke, kuma akwai bambancin da ake samu. Kai mai ragaggen sha'awa ne, ita ya take, to kuma amma sai ku ga ba kwa nutsuwa ku sanya zamantakewar ku yake. Idan matarka harja ce, ga kalan wasan da zaka mata mai zafi wanda kuma zaka kasance da ita in simple way and easy. Ku kasance da ni. Abu na farko nan shine idan matarka harja ce, na farko abin da zaka yi fara yi mata shine wasa. Kaga shan baki, kai kamar minti 10 kana shan bakinta, kana shan baki, kana murza nonuwanta, kana wasa da ita. Maza da yawa ana ta romance ba su san yadda abin yake ba. Wallahi ba su san yadda abin yake ba. Su dai kawai in za su yi nishi su fitar da ruwan jikin su shikenan. Ba su san abin da ake nufi da romance ba, wato wasanni na ɗaukan hankali. So shan baki ya kamata ce kun kai kamar minti 10. Ba ta in aka ce maka mace ita haraja ce, kakka ɗauka wai irin matan nan ne da kake tsammani, no, wannan ta wuce da kake tunani. Abin da nake so da kaya nan shine ka fahimta bakinta ya kamata ce kana sha, kana murza mata bakin nonuwanta, kana wasa da su. Idan mace gamshishshiya ce, mai lafiya ce, wato ta ruwa, zaka ga tana fitar da ruwan daɗi, tana waye. Ina so na baka wannan articles ne, in rubutawa zaka yi ka rubuta shi zai amfane ka. Zaka sha bakinta kamar na minti 10 kana shan bakinta, kana wasa da ita. Duk da zalmalulunka ya tashi, amma ka daure karka ce za ka yi wani abu a lokacin, saboda baka isa ka gamsar da ita a lokacin ba. Kana ganewa? Zaka sha bakinta kamar na minti 10 kana wasa da ita. Ita kuma tana shashafa ka, tana maka wasa, kuna cikin nishadi. Ta tsotsanan so samun kuna so abun ya baku cikin nishadi, ku samu chocolate. Kuka samu chocolate ko wata ice cream haka, ta zuba maka a bakinka. Ina irin sanyin nan da yana matukar tarawa masoya sha'awa, kuma da ma'aurata yana matukar sa su a cikin wani irin yanayi. Ku tabbatar kuna da kamshi a wannan lokacin, sannan ku tabbatar da cewa kuna da wani abun da zai saka shine yake dauke muku hankali, wato saka wannan ice cream din ko wannan chocolate din a baki, kuna musanyan yawo, kuna ta sha ka mayar da mata, ka kwakule a bakinta ka mayar da mata. Wannan abin yana da matukar daɗi. Abu na biyu shine idan ka gangaro daidai wuyanta, ka dan bata lokaci a gurin. Lokacin da kake tsosa wuyanta, akwai wani tips da maza ba su gane ba. Lokacin da kake dan kissing din wuyanta, dan ya zama bakin kai na da dan sanyi ko wani kankara ne hala or something, sai kana dan saka hannunka cikin farjinta hankali. Lokacin da ka dan yi shi na dan mintuna kaɗan, ba zan kayyade ba, sai ka sauko kan breast ɗinta. Idan ka sauko kan nonuwanta, a lokacin da ka sauko kan nonuwanta, zaka fara wasa da su ne cikin wani salo, saboda nan ne gurin da zaka jima. Ka gane? Idan ka jima wannan gurin, yana da matakar amfani da zai taimaka maka. Yana da matakar amfani da zai taimaka maka, kuma zaka ji daɗin kasancewa da ita a wannan lokacin kacal. Za ka yi wasa da lokacin na sosai da sosai ne, na sosai da sosai, ba na wasa ba, sosai da sosai. Za ka yi ta wasa da gurin, kana wasa da shi, kana lailaya shi. Idan ka ɗau lokaci a gurin shi ma, sai ka dawo kan cibiyarta, kasan maranta, ka jijjiga su, ka mommotsa su da sauransu. So ake kana jimawa akan duk abin da za ka yi, duk abin da kake yi ka tambata kana lissafin su, kana jimawa a kai. Wasan da ayi short, wasan da ake so ka yi wa harijar mace, sai ta kawo na farko. Idan ta kawo na farko, kai kuma lokacin zalmalulun ka yana ɗigar da ruwa tukunna. Idan ka zo zaka sha farjin ta, wasa ake so ka mata na fatan hankali, kana fingering ɗinta, kana mata duk abubuwan da ya dace kai mata. Domin haka akwai classes da muka bude a WhatsApp only, amma register za ku yi. Rijistar nan daga 10,000 ne zuwa sama. Idan ka san cewa baka da kuɗi, kar ka yi magana a WhatsApp number nan. Kar ka yi magana a WhatsApp number nan. WhatsApp number ɗin shine 080, kuna ji a 08065 47 95 29. Wannan shine number, wato 080
shida biyar, 4 7, 9 5, 2 9. Wannan shine namba. Mun gode.